Yake cewa Sharifa ina so a koya min yadda zan hana wayata ta dinga sha min data da yawa. Ma'ana in na fahimce ka kana so a koya maka yadda za ka rage wa wayarka ta dinga shan data. So wannan abu ne mai sauƙi, amma kar ku manta da liking, da sharing, da following, sannan kuma a je YouTube a yi subscribing din channel ɗinmu mai suna Sharifa Tech. Ita ma muna saka videos a ciki. To kai tsaye ga amsa tambayarka a cikin wannan bidiyo. Da farko abin da za ka shiga settings. So idan ka shigo settings zai kawo ka nan, akwai inda aka rubuta connection sai ka danna. Idan ka danna connection zai kawo ka nan, daga ƙasa ga wani guna an sa data usage sai ka danna. So zai kawo ka nan, ya kawo ka nan daga ƙasa ga wani guna an sa mobile data usage sai ka danna. So in ya kawo ka nan za ku ga duk wani application da muke amfani da shi a cikin wayarmu da kuma yanayin data da yake ja. Ina fata an fahimta. To kun ga akwai Telegram yana jan 8.71 GB a yanzu haka, ga TikTok nan yana jan 6.39 GB. Idan mun buɗe data ga irin yanayin apps da suke zuƙan mana data. Ina fata an fahimta. To abin da nake so mutane su gane a nan shine, misali kun san idan muka buɗe data, misali datan mu tana kashe sai muka buɗe, za ku ga notification yana shigo mana na TikTok, na Telegram, na Instagram, misali kamar haka. Idan muka janyo sama za ku ga kun ga duk ga Facebook nan notification ya shigo mana da su Telegram da sauransu. So wannan abin da ka bari a buɗe, to shine idan ka kunna data yake sha maka data. Abin da za ka yi, misali yanzu in muka danna akan TikTok akan Facebook afwan, idan muka danna akan Facebook kamar da kuke gani haka, sai mu danna, kun ga nan ya sa allow background data usage, sai mu danna haka sai mu kashe. To idan mun kunna datan mu, Facebook ba za su taɓa turo mana da wani saƙo na notification ba, kuma Facebook ba zai ja mana data ba har sai mu ne muka shiga cikin Facebook ɗin muka buɗa muke amfani da shi, sannan Facebook zai fara shan data. Sakamakon da ba mu kulle wannan abun ba, kawai muna buɗe datan mu kawai Facebook zai dinga sha mana data saboda yana turo mana notification. Ina fata an fahimta. Misali kamar YouTube, idan muka danna akan YouTube shi ma za mu kashe. Idan muka kashe, muna gaya wa YouTube ne cewa, ko kuma muna gaya wa wayarmu ne, ko da mun buɗe data to ba za ta dinga sha mana data ba, shi wannan YouTube ɗin ba zai dinga sha mana data ba, saboda babu wani notification da za su dinga turo mana idan datan mu a kunne take, har sai dai mu ne muka shiga cikin YouTube muka buɗe, sannan YouTube zai dinga shan data. Ina fata an fahimci wannan bayanan akan abin da shafi wannan bidiyo. Kar ku manta da liking, da sharing. Mun gode.